murya ce ta koma gaskiya ne sai ga duka ma murya ne. Ah, sai murya ce. Za a cire asalin yadda take a rika ji yadda take. Asalin yadda take. tabbas Kaji? eh Ya wannan ta sama. Wannan. Kaji? To ita kuma ta ƙasa ta ce take supporting za ka ji. okay tabbas To in aka kunna effect ɗin da aka saka, ko za ka ji sun kai. wato wannan mutum sai ya zata ma busa shi aka yi To shi ne a farkon aikin da ake da yan kallo. Ruwan zuba na ta kwaranya, kin haskaka mini ruwan zuba na ta kwaranya, kin haskaka mini zuciyata zinariya, gare ni kin zama sarauniya kuma na taimake abinda ke rai shi zan faɗa, ko za a min duka ta gyaɗa zan so ki tsaye da ni, kowa ya san da ni kar ki bar ni, kowa ya san da ni. Zan bawa duka sirka rayuwa a tare da ke wanda na saka, ina ma a ce mu zauna da ke babu hariya, hakan zan farin ciki ya rubiya ta wani sauri na daina ɗari fuskar kina da annori masoya. Gani da soyayyar ki duba, zane a hankali tun dare ya saba, gare ina cikin tugani lalalala, ki jiyo ki kalle min keken fuska da kamanni, zan yi rangaji da kin ji da ni.